yau za mu kawo muku jerin sarakunan da suka mulki jihar Kano. Amma idan wannan shine farkon zuwanka, idan kana kallon mu a YouTube, daure ka danna alamar subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa. Mu je zuwa. Jihar Kano ta kasance jiha wacce sarakuna da dama suka shugabance ta. Farawa da Sarki Bagauda, wanda shine sarki na farko a tarihin jihar Kano, wanda shine mutum na farko da masana tarihi suka fara lissafin sarakunan Kano a kansa. Shi dai Sarki Bagauda ɗa ne ga Bayajidda, kuma ya je garin Kano ne sanadiyar gudunmawa da wasu jama'ar ta yankin Kano suka nema daga gurin sarauniya Daurama saboda addabar su da mahara suka yi. Bayan Sarki Bagauda sai Sarki Warisi, wanda ya kasance ɗa ne ga Sarki Bagauda, wanda shi ne ya kasance sarki na biyu a tarihin masarautar Kano. Bayan shi kuma sai Sarkin Kano Gajimasu, wanda ya kasance shi ma ɗan Warisi, shi ne sarki na uku a sarautar jihar Kano. Sarkin Kano Gajimasu yana kasance na da tagwayen 'ya'ya. Bayan ya gama mulki sai suka ansa. Nawata da Gawata su ne 'ya'yan Sarkin Kano Gajimasu, wanda suka shiga tarihin sarakuna na hudu na mulkin jihar Kano. Bayan su sai Sarkin Kano Yusa, wanda shi ma ɗa ne ga Gajimasu, wanda ake kira da Tsaraki. Bayan shi sai Sarki Naguji, wanda shi kuma ɗa ne ga Sarki Yusa, shi ne ya kasance sarki na shida a tarihin sarautar Kano. Bayan shi kuma sai Sarki Guguwa, wanda ya kasance sarki na bakwai a tarihin sarautar Kano. Sai Sarki Shekarau na ɗaya, sai Sarki Tsamiya, sai Sarki Usman Zamnagawa, sai kuma Sarki Yaji na ɗaya, sai Sarki Bugayya, sai kuma Sarki Kanajeji ɗan Yaji. Sana kuma sai Sarki Umaru, sai Sarki Dauda, Sarki Abdullahi Burja, sai Sarki Dakuta, sannan sai Sarki Atune, Sarki Yakubu ɗan Abdullahi, kana sai Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wanda shine ya gina gidan sarautar Kano na yanzu, wato gidan Rumfa. Sai Sarkin Kano Abdullahi, kana Sarkin Kano Muhammadu Kisoke, Sarkin Kano Yakubu, Sarkin Kano Dauda Abasama, Sarki Abubakar Kado, Sarki Muhammad Shashere, Sarki Muhammad Zaki, Sarki Muhammad Nazaki, Sarki Muhammad Alwali na ɗaya, Sarki Alhaji ɗan Tumbi, Sarki Shekarau na biyu, sai Sarki Kukuna ɗan Alhaji, Sarki Soyaki, sai Sarki Bawa ɗan Kukuna, sannan Sarki Daɗi ɗan Bawa, Sarki Muhammadu Sharafa, Sarki Muhammadu Kumbari, Sarki Alhaji Kaɓe, Sarki Yaji na biyu, Sarki Babba Zaki, Sarki Dauda Abasama, Sarki Muhammad Alwali na biyu, Sarki Malam Suleiman, Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo, Sarki Usman Ibrahim Dabo, Sarkin Kano Abdullahi Maja Karofi, Sarkin Kano Muhammad Bello, Sarkin Kano Muhammadu Tukur, Sarkin Kano Aliyu Babba, Sarki Muhammad Abbas, Sarki Usman Dan Tsoho, Sarki Abdullahi Bayero, Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na ɗaya, Sarki Muhammadu Inuwa, Sarki Ado Bayero, Sarki Muhammadu Sunusi na biyu, sannan kuma sai Sarkin Kano Aminu Ado Bayero, wanda kawo yanzu shine ke sarautar Kano. Wannan shine jerin sarakunan Kano a tarihin mulkin Kano kamar yadda masana suka bayyana. Ku kasance da ni a shiri na gaba domin ganin abin da zo muku da shi. Kada ku manta ku danna alamar subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa. Naku har kullun Nura Ma'azzam Bichi nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.